ne daga Allah. Ai, ga mutane da yawa a cikin garin Maka wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tashi tare da su, ya rayu da su, ya maƙotakance su, ya mu'amalance su, ya zauna da su, amma ga su ga annabin da ke babu rabo ko ba su samu ba. Amma ga wasu sun hauro jiragen ruwa suka hau, wani kwantinan ɗin ma ba ɗaya ba ne ba, yare bai zama ɗaya ba, gari bai zama ɗaya ba, ƙabila ba ta zama ɗaya ba, amma da kyaraban alheri na annabi Muhammadu ya keto da shi ya hawo jirgin ruwa ya yi doguwar tafiya, ya zo ya nemo inda shugaba yake kuma ya bi manzo Allah. Shi ya saka Allah da ya ba mu manzan Allah, wallahi mu ne za mu gode wa Allah da wannan. Domin da Allah cewa zai yi sai ya zaɓi waɗanda suke daidai ko waɗanda suke su ne macancanta, Allah ya turo musu shugaba annabi Muhammadu. To da Allah cikin zirin annaba zai turo sai ya ce duk annabawa da mursalai da manzanni ya ce ku ne al'ummar annabi, shi kuma annabi shi ne annabi. In kwada cewa zai yi abokai za a zaɓan masa, to Allah ba zai masa aboki a duniya ba, mala'iku zai turo ya ce ku ne abokan shugaba. In kwada cewa zai yi mata zai masa, to ba daga duniya ba daga aljanna za a ɗauko a ce ga su ne matan shugaba sallallahu alaihi wasallama. Don ka gane komai Allah ya ba mu akan annabi, alfarma yi mana, alfarma aka yi mana, ba don mun kai ba, ba don mun isa ba, ba don muna da matsayi ba, a'a kawai Allah ya ƙaunace mu don ya turo mana annabi Muhammad a tsakaninmu. Shi ke nan dalili. Wannan dalilin ya sa shugaba girman matsayinsa shi ya sanya yake gurin Rabbu. Mu ba mu sanya matsayinsa yake gurin Rabbu ba, sai dai kawai iya abin da muke iya faɗi. Ta abin da Busiri ce mana, wansu bi ila za ta yi ma shi ta min sharafin, wansu bi ila kadiri ma shi ta min izami. Amma ya mana doka guda ɗaya ja mana layi, ya ce da madda atuwan nasara fi na biyu. Ba kun bi ma shi ta madan fiwa take ne. Kawai ba za ku ce masa Allah ba ko dan Allah ba, amma duk abin da kuke so ku faɗa ya huce nan gurin. Shi sa manzo Allah da kansa yace ba wanda ya san haƙiƙanin matsayina a gurin Ubangiji banda Ubangiji na. Wannan mushe Ibrahim yake cewa wato lam ya arifuhu, ba wanda isan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama gairu ilahi ko Muhammadu lam ya arifu gairu ilahi yadiqu jami'ul kauni an hamli kauni. Rabbu ne kadai ya sanya yake. To wannan abin ya sa shugaba sai ya kalli rauninmu. Shi yasa idan muka yi manzo Allah abu, idan manzo Allah ya san Allah zai yi fushi da mu, to sai shugaba sai maza ya nema mana abu a gurin Allah. Ko kuma sai mana abin da in yi mana ba za mu ce wannan abin wato zai zama kubutan mu gurin Allah. Misali, Allah ya hana a kira manzon Allah kuru-kuru a kwada masa kira, wane? Allah ya ce kar wanda yi irin wannan. Haramun ne wani kwalla manzon Allah kira. To shi ma Allah baya kiransa haka ne. Alƙur'ani ba inda Allah ya ce wa manzon Allah ya Muhammadu. To Allah ya ce to kuma da ja muku layi. La taj'alu du'a ar-rasul bainakum ka du'a'i ba'dukum ba'da. Allah ya ce kar ku kira manzo Allah ne ku kiran kanku. In aka yi wannan halaka za yi. Sai wani mutum ya to daga garin su ya to gurin manzo Allah, daga nesa sai ga manzo Allah yana tafiya da sahabbai. Sai ke jin kan manzo Allah ya kubuce bai ganshi ba. Kawai sai kwalla mai kira wane da karbi. Sai manzo Allah da ya juya ya kalle shi a bako, ya kalli rauni, sai manzo Allah ya amsa mai irin amsa, ya ce ha an gane da ya kwalla manzo Allah ya kira irin wannan kiran bai amsa masa irin yadda yi ba, to wannan mutumin sai halaka wallahi. Amma shugaba da ita sai ce bari ma irin wannan in shi kenan an yi balance an wuce gurin, sai Allah ya maka abuwa ya yafe maka.
shi kuma tunda bako ne da ya zo gaban sahabbai suka fara faɗa, kai baka san a gaban wa kake ba, ya za ka yi annabi irin wannan kira, ba za ka, sai ya ce ba zan yi ba. Shi fa mutum da ka gani zai ka ji kana ƙaunarsa kawai. Shi uzurinsa shine yana ƙaunar manzo Allah. Dan annabi isa ke jawo shi jikinsa saboda rahama da ra'afa da rahamaniyar manzo Allah, sai ya dafa ya ce to almar'u ma aman ahabba yawmal qiyamati. Wanda kila irin wannan kiran in aka wani malamin ka ko shehin ka kila kafin mutumin ya karaso an rufe shi da duka, amma saboda afuwar manzo Allah, saboda raunin mu sai imana irin wannan. Shi sa sau da yawa za mu taho da damuwa gurin manzo Allah, kafin sahabbai su faɗa annabi ya kalle su ya ga me damuwa tasu, saboda nabiyun ne yara ma la yaran nasu haulau, ya gano. Yanzu hadisan nan da manzo Allah wani mutum ya zo ya ce ya Rasulullah ai mun nasiha, ausini ce la taqdab. Ai sahabi ne ya to daga garin su, mutanen garin su in sun je gurin manzo Allah sun kowa ya ce manzo Allah ya mun wasiya kaza, annabi ya ce, kowa yana zuwa yana ta faɗe annabi ya ce mun kaza, annabi shi ma mutumin da ya ce ni ma bari in zo ai mun wasiyar in zo ba ku labari. Shi ne shi ma ya hawa abin hawan sa ya zo ga manzo Allah, da gaba zai tafi ce ta Rasulullah ausini, sai annabi ya ce masa la taqdab. Kawai shi sai ji irin lata ga ɗin nan kamar masa kaɗan, da zai taso ya koma ya ce an ce kawai lata ga. Sai da aka sake jima ya sake ta Rasulullah dai kare mun wasiya, annabi ya sake ce masa dai lata ga. Sai da ya gamsu dai amsar ta shine me lata ga, saboda shugaba ya fahimci yana daga matsalolin da ya kamata a gaya masa ya gyara akwai fushi. Mahallin shaida a ciki shine samun manzo Allah rabo ne. Shi yasa da Allah ya ba mu manzo Allah kamar yadda alƙali ya yake faɗi a cikin Ashafa, yace Allah ne ya kalle mu, iga ba za mu iya masa irin yadda yake so a yi masa ba, a bauta mar yadda yake so, irin yadda in ibada za ka ce Allahu akbar to baka kallon kowa baka tuna kowa sai rabu. Sai Allah ya ga duk ba za a iya masa wannan, duk ɗabi'a da biyayya ba za a iya ba. Sai Allah ya ce to shikenan ga wanda nake so nan nasa tsakanin. Idan kuka so shi, ni kuka so. Idan kuka yi masa hidima, ni kuka yi wa. In kuka ƙaunace shi, ni kuka ƙaunata. In kuka yi masa wauta, to ni kuka yi wa. To da Allah ya kalli haka sai ya sa mana manzo Allah. Sai ya ce to ga shugabanan na sa muku shi, ya zama abin izina da duba a gare ku. To shi ko manzo Allah da ya kalle mu sai ya ga rauninmu. Da ya ga rauninmu, kamar yadda na faɗa, shi isa in an yi abu baya mummuna addu'a. Domin da manzo Allah yana mummunar addu'a, a yi mummuna, ko yi addu'a mara daɗi, to da akwai sabon da yawa ba za a same su ba. Da yawa ba za a same su ba. Addu'ar manzan Allah ce ta fito da su, wa afuwar manzan Allah ce ta fito da su. Yanzu kamar su Khalid bin Walid, wanda manzan Allah da kansa ya ce masa Saifullahi ne, takobin Allah ne, kamar su. Ai, kaga ɗan Walid bin Mughira ne. Walid bin Mughira kuma yana cikin waɗanda suka yi ta faɗa da manzan Allah. Faɗa ka titir. Domin malamai suna cewa, kamar da Ibn Asakir yake faɗi, yace Walid a wannan lokaci yana da kawai zaratan maza, ‘ya'ya maza, yana da mutum 30 ‘ya'yansa da ya haifa. Shi yasa da Allah ya tashi faɗansa, ce wala tudi kullu halafin mahin, da Allah ya mar wannan zagin guda 9. Yace wala tudi kullu halafin mahinun hammazun masha'in binamim manna'il lil hairi mu'tadil asimin. Yace utullin ba'da zalika, sai faɗi dalili an kada me zamanun wa bani. Dalilin girman kansa da nuna ya isa shine dan yana ji yana da kuɗi, kuma yana ji yana da yaya. Amma afuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta fito da shi, ta sa Khalid ya samu albarka.
ya zama kwamandan fita kunya. Duk yakin da aka tura shi aka ba shi jagoranci, in ya jagoranci yakin sai an yi nasara. Lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tura yakin ko Mu'tat ne, manzo Allah yana zaune da sahabbai, yace zan ba da tuta yanzu a hannun Zaidu dan Harisata. Manzo Allah yace idan Zaidu yayi shahada, kai Zaidu ka bawa wato Ja'far ya rike. Ja'far in kai shahada, kai kuma ka bawa wato Abdullahi dan Rawahata. Yana faɗe manzo Allah sai wani daga cikin Yahudawa da suka zo ga manzo Allah lokacin sai ya taba shugaba yace dakata daga nan gurin ya Rasulullahi. Yace ai duk wannan ukun da ka faɗa kace in ya shahada kowa sai ya mutu wallahi Rasulullahi. In ka ci gaba da faɗe kowa mutuwa zai yi. Shi yasa Imam Suyuti yace wallahi da an bar manzon Allah a lokacin sai ya faɗi duk wanda zai shahada a wannan yakin. Amma daga uku sai ya taɓa yace ya Rasulullahi ya tsaya a nan gurin. Manzo Allah ya tsaya ce to daga nan gurin in yayi shahada duk wanda kuke so ku bawa ya rike tuta. Kuma haka aka yi. Manzo Allah yana Madina yake ba da labari. Yace ga Zaidu can, Zaidu dan Harisata ya karbi kaza, gashi can yayi shahada. Sahabbai suka jinjina suka yi munna. Musamman mutanen Makka saboda suna jin nasu ne mutumin Makka ya fara yin shahada a gurin. Aka ɗauki na biyu sai da na Jafar ɗan Abu Talib shi ma haka ya karɓa manzo Allah ya ce ga ya can yi shahada, sai su ma murna ta kama su cewar namu ya yi shahada. To kuma sai mutanen Madina suka fara jin to mu kuma namu yaushe zai shahadar, tunda shi Abdullahi ɗan Rawata mutumin Madina ne, yaushe zai yi, shi ma ana zaune manzo Allah ya ce ya yi shahada. Da aka ba da tutar shi ya yi dabara yadda yakin ya juyo aka dawo gida. Duk da malamai sun ce lokacin da suka dawo mutan Madina, wasu daga ciki sun so su kansu da su rufan musu cewar annabi ya tura su yaƙi sun juyo. Amma yakin ne ya zama wani irin yanayi a takaice. Mahallin shahidin zance shine manzo Allah da ya tura su ga abin da suka yi. Da manzo Allah ya tashi ya je gidan Jafar, sai ta tana shirya ɗanta, sai ta kalli manzo Allah, sai ta ga fuskar manzo Allah wani iri, sai ta ce Rasulullahi me ya faru, ko Jafar ya shahada ne? Sai ta ce ya sha, sai manzo Allah ya ce mata Jafar ya shahada. Kawai sai hankalinta ya tashi, saboda manzo Allah yana kaunar sai na Jafar, saboda Jafar da shi aka yi hijirar farko ma ba ta biyu ba, ta farkon ma ta bajan ma da shi aka yi ta. Wannan abin sai ya motsa zuciyarta, za ta sa ƙara ta kuka ta ce ya kai canta, ya lalacewa, ya talauci. Tana faɗan aila manzo Allah ya dakatar da ita. Yace Zainab al'ailatu talauci fa kika ce, gani a gaban ku, to ki sani ni ne majibincin lamarin ku. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mata. Dan kuma shugaba ya gwada kasaita. Kamar yadda Yusufan da Bahani ya ka a cikin Anwarul Muhammadiyya, ya ce tana cikin matan da bata kai wata 4 da kwana 10 na idda da ta kawo manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya bata miji ta aure. Wannan isa ce ta shugaba, banda manzo Allah ba wanda zai wannan. To da yawa abin da ya kwace su wallahi afuwar manzon Allah ne. Khalid ibn Walid ɗansa ne, irin su Ikramata ɗansa ne, irin su ɗan shugaban munafikai Abdullahi ɗan Salul. Wanda shi wannan ɗan Salulin malamai suka ce irin abin da yanzu muke gani a masallaci kafin liman ya shigo a tashi a yi wa'azi, shi yake tashi a masallaci ya fara. Har idan manzon Allah ya shigo masallaci wani lokaci in ya to yana fitowa manzo Allah shi yake cewa jama'a ku tashi ku miƙe, ga shugaba nan ya to, ga annabi, ga kaza, ga yayi ta maganganu. Amma sai gashi Allah ya tona shi, ya koma yana cewa manzo Allah ya fita yake in ya da matsala yake cewa la in rajana ila al-madinati la yakhru jannal a'azzu min hal azan. Wannan zancen ne Allah ya tona masa asiri. Ɗansa ne zo da takobi ya sai tashi a wuyansa, yace wallahi sai ka ce kai ne a zalla annabi Muhammad ne a azu.
yana gaya masa ni ne fa baban kawa ne. Harka annabi ai ba a zancen baba. In dai annabi aka faɗa, to da baba, da baba, da mata, da ‘ya'ya, da dukiya, da gari, da kasuwanci, da masoya ajiye su ake, annabin ake dimfara. Sai an gama da sabgar shugaba, sannan sai kuma a tuna da wadawa za a biyo ta kansa. Haka sayyidina Sa'ad dan Abi Waqqas ne. Da ya musulunta babu sa cewa ba za ta ƙara cin abinci ba, kuma ba za ta ƙara zama a cikin inuwa ba in dai rana ta hudu, a rana za ta zauna sai ya bar musulunci. Kuma ta yi har ta gama, yace ba zai zo ba. Daga baya ƙaninsa ne ya zo ya gaya masa, wasu ce Umar ne ya zo ya same shi yace masa ga halin da take ciki a gaban manzo Allah. Manzo Allah ya tura shi ya je ya same ta, kafin ya je shugaba ya mata addu'a ana zuwa kuma ta karɓi musulunci. Ice wallahi ya Rasulullahi da sai ta gane kai nake ƙauna a kanta. Kuma sai da izama yana cikin makusantan manzan Allah, yana cikin masu gadin manzan Allah. Domin kafin Allah ya saukar da wallahu ya asmuka minan nas, sayyidina Sa'ad dan Abi Waqqas takobi yake zara baya tafiya guri ɗayan yana bin manzan Allah. Sai ya gaba ya baya hagu ya dama. Manzo Allah ya ce me yasa kake haka? Ita Rasulullahi zagaye nake dan duk abin da ya to kafin ya cimma ya fara cimmin. Da Allah ya saukar da wallahu ya asbuka minan nas, sai ya ce to manzo Allah ya ce to yanzu Allah ya hutar da kowa, ba wanda Allah ya sallada shi a kaina, kowaye. Yace daga wannan lokaci muka daina bin manzo Allah, muna tafi muna zagaye, amma ba a haka ba mu bar wani ya kawo warki gaban manzon Allah ba. To shine wata rana ya roki manzon Allah ya ce ya Rasulullahi ka yi mun addu'a. Duk sanda na daga hannu na roki Allah, Allah ya amsa min bukatata. Sai manzon Allah ya daga hannu ya masa addu'a. Ya ce Allah ka tsarkake abincinsa ka amsa addu'arsa. To daga wannan lokaci Sa'ad dan Abi Waqqas ya ce wallahi ban ƙara ɗaga hannu na ce Allah ya Allah bai mun ba. Duk girman bukata in na ce Allah ya sai Allah ya mun. Shi yasa lokacin da aka samu halifanci sai na Umar, aka samu wata damuwa, wani ya zo ya masa kage a gaban sayyidina Umar, ya yi wasu sharrance. Miƙewa ya ɗaga hannu ya ce Allah idan abin da mutumin nan ya faɗa a kaina ƙarya yake yi, to Allah ka tsawaita rayuwarsa, ka jarabe shi da talauci, ka makantar da shi, kuma ka sa kabarinsa ya zama a gidansa yake. Kuma duk waɗannan da suka same shi, ka san kowanne musiba ne. Ka yi tsawon rai ma ka ƙi ka mutu shi ma matsala ne. Saboda in tsawon rai ya yi tsawon rai, sai ka dawo sai ka kuma hulɗa da cikoki. Duk wanda za ka yi magana da shi ba ka ji daɗi ba. Dan ba wanda zai iya baka labarin irin labarin da kake so. Za mu gane wannan a rayuwar manzo Allah da sai da Saudatu, Allah ya kare yadda gare ta. Da sai da aka diya wa Fati ba wanda manzo Allah yake so i zauna i hira da ita irin sai da Sauda, saboda ta nema hira irin na Khadija ne. Allah ya kare yadda gare su. Yayi tsawon rai, sannan kuma aka jarrabe shi da talauci. Allah ka tsare mu. To ta tsawon rai ga talauci an sake gamuwa da tashin hankali. Ko ba a yi tsawon rai ba ma aka gamu da talauci ai matsala ne. Haka ba mutum ya ga ya tafi yana ta sumbatu shi kadai. Wani yana ba da labari shi, wani ne yake sallah ba, ya zo tahiya, zaman tahiya ta ƙarshe, sallama zai yi, wani a gefen sai ya ce kai, kawai shi fa ya gama tahiyar kawai ya ce Allah ya soki. Kai ka san wallahi wani zance yake a ransa. Assalamu alaikum zai ce fa, amma kawai ce Allah ya soki. To kai ka san ya gama lissafa wani lissafi ne a ransa, kila abun bai hau saiti ba, kawai ya ce Allah ya soki. To talauci ma masifa ne. Allah ka raba mu da shi saboda tsarkin zuciyar manzo Allah. Tsawon rai yayi talauci sannan ya makance, sai da ya makance sannan ya ce a sabon ni da